أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لوكacin masoya sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na duniya ne barkanmu da shigowa wata mai tarin falala watan Rabiul Awwal watan da mai gida sallallahu alaihi wasallam ya sauka wata da ko ba a gaya maka ba wata ne wanda ya tare darajoji da daukaka wata mai falala mai haske wanda mai gida sallallahu alaihi wasallam ya sauka shi barkanmu da wanga rana ta ranar da maiki sallallahu alaihi wasallam ya sauka. Jama'atu babar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam muna masu gayyatar yan uwa masoya sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zuwa ayyamul muhammadiyya gidan baba Sidi can Kano kenan, wanda za a fara 16 ga wata 17 18 zuwa 19 zagayen takutaha wanda ake fitarwa masu dawaki masu harraƙumi ma idan kana da kai hau masu dawaki masu motuna masu motoci da daidaita za a gani masoya annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi wanka kala kala dole ma burge mai gida sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da halin da kake ciki ka samu kai maulidin baki sallallahu alaihi wasallam ko a tayane ne kai farin ciki da saukar mai gida sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Risala ce gare masoya sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe ku, Allah ya kara annabi daraja da daukaka sallallahu alaihi wasallam.